mai shugaban halitta matsayin naki ne. Salama ta gare ki ya alƙiblar kaunidu, salama ta gare ki ya mai tafiya dudu, salama ta gare ki ya mai dutsen udu. Sannu ta gaske garkuwa ke kika shayar da mu, mai girma da ke ya girmama sirrin Adamu, mai matsayi da ke ya haskaka mu ma ki sha da mu. Mu yi fana'i mu kare a cikin ki ba mu hasken duniya ashe ke ce mai zamani, ke kika yi wa rabbana wane zai ja da ni. Gatan kauni sayyida ga niki min lamuni, ga niki yantar da ni, ga niki shayar da ni. Wane tamkar ki ne, wane zai san ki ne, waye zai tamkar ki ne, babu ta ce babu ne. Aljanna ta ki ce inda masoyan ki ne za su yi hutun su ne, har wuta ma ta ki ce inda makiyan ki ne za su ci narkon su ne. Duniyar mata ki ce, ƙarshe mata ki ce, komai ma na ki ne, mutane na ki ne, aljannu na ki ne, malakai ma na ki ne, dabbobi na ki ne, tsirrai ma na ki ne, duwatsu na ki ne, tsuntsaye na ki ne. Mai zahara mai ali mai tijjani jiyali mai barahama tozali na fituwa ta adali, mene ba na ki ba annabi dai dan ki ne, Allah ma na ki ne, komai ma na ki ne, babu kwatan ki Allah ma bai yi shi ba. Assalatu wassalamu alayki ya gatan halittu mai sai tabbatattu. Assalatu wassalamu alayki ya rahama da tazo daga Allah tausayin kubutattu. Assalatu wassalamu alayki ya ɗaya ta zarta da halitta sai da ke arabautu. San ki tilas ne dole ne a so ki sayyada ko mutum ya azabtu. Ke ce silar samun rahama ta Allah, duk mabiyan ki sayyada sun zama kubutattu. To amma za a ki banda sakare dan wahala irin jinin fir'auna, duk halitta sai ta bi ki za ta sadu da Allah. To ashe duk makiyin ki sayyada ba dan sunna. Wai ina ya kamar ki, duk kaunu babu kamar ki. Allahu ne ya baki, mai son ki zai sha maki ta cikin gari mai daki. Wane ya sami ya taki aljanna alfarmarki, wuta gidan makiyanki, duk kaunu babu ya danki. Mai yan mazarin yaki, mai ali zakin zaki, ya sayyada mun soki, wallahi mun zabe ki, ba ma da wata kamar ki. Ya sayyada ga naki, karbe mu dan ƴaƴanki, ki kira mu babban daki, mu taho ziyarar danki. Ki kira mu har fadarki, mu ko mu ce labbaiki. Ya mai Hassan da Imamu, mai Fadima gatanmu, dan shugaba a kira mu. Ki faɗa ki ce kin bamu, daga kin bida a baki. Wane ya san matsayinki, ai babu ɗan da ya san ki, ba mai irin matsayinki. Mu dai muna bayanki, duk halitta ta ci arzikinki. Ya ummu sayyidul sakalaini jiddil hasanaini sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai shugaban halitta matsayin naki ne. Waye ji tamkar ki ne, babu ta ce babu ne, girma ya tsaya a bayan ki kwarai sayyida ummi shugaban halitta matsayin naki ne. Waye ji tamkar ki ne, babu ta ce babu ne, girma ya tsaya a bayan ki kwarai sayyida ummi shugaban halitta matsayin naki ne. Ba na abin da zan faɗi Allah ba wanka ne, gani gare ka na zube komai ikon ka ne, yarda ka ce na ce da cewar ka girmanta ne. Zan yi wa ka tambaye mu duka bayin ta ne, ɗaya tamkar dukan halitta ummi shugaba. Kare dubu salati gun kai wara, annabi shugaban halitta abban zahara, mai wala saufa shugaba da na kogon hira, da sahabbai tattara sa ahali ba jira, san su muke da gaske komai daga su yayi gaba. Waye ji tamkar ki ne, babu ta ce babu ne, girma ya tsaya a bayan ki kwarai sayyida ummi shugaban halitta matsayin naki ne. Sai da mai gidan rijalai ke ce dai kamar daga an ganki da hane san kyabun alfahar madaniya makiya mai yawmul mahajar, sanni ta gaske mai badar kuma gata gun kamar ba ɗaya wanda ya tsaya ba da kulawar ki ba. Annabi kai ne da mu jeli mun shige cikin wahala kun fit da mu, shehu na bodiyo cikin tafiyar kun je da mu, Ibriman barhamu shehu na san kasha da mu, Ahmad yarwa ya fito hira dai ban barka ba. Waye ji tamkar ki ne, babu ta ce babu ne, girma ya tsaya a bayan ki kwarai sayyida ummi shugaban halitta matsayin naki ne. Yau barhama
tafiya na tabbata barhama ta kace muwar kulla abin ya fita uku ta zan guda ashe maganar ba karkata annabi ta kyanka ne annabi neman ka ne annabi samun ka ne annabi zancen ka ne annabi tafiyar ka ne tashi da zaman ka ne annabi furtun ka ne annabi sallar ka ne annabi hajjin ka ne annabi azumin ka ne annabi zakar ka ne annabi hujjar ka ne annabi ambatan ka ne annabi aikin ka ne annabi rayuwar ka ne annabi gatan ka ne ba wata tafiya idan ba tafiyar shehu ba makiyin ka shehu sai dai makiyin shugaba ya ji tawakkal ki ne babu ta ce babu mai girma ya tsaya bayan ki gurin siriya mai shugaban halitta matsayin salama gunki wadda Allahu ya wata nadi salama gunki mai fada a ji sanadin madadi duk wani mai isa a sheke tekin ka mai nadi dole a soki dole faɗin al'ahadi wanda ya kiki dole ne ya ji sauyin yanayi ke ɗaya ce da kin fada Allah zai ce ayi duk abin da ya haramta ba hannunki ne duk abin da ya halatta sa hannunki ne babu ashe babu ne babu kamar ki haka ne ba rahama sai da ke ba tsira sai da ke ba nutsuwa sai da ke ba ni'ima sai da ke ba daɗi sai da ke wahala domin ki ne ba aljanna sai da ke wuta ma domin ki ne ba girma sai da ke ba rawani sai da ke ba matsayi sai da ke gaba da ita kamar rijal mai ba na ki ba ya ji tawakkal ki ne babu ta ce babu mai girma ya tsaya bayan ki gurin siriya mai shugaban halitta matsayin waye ji waye san ina kike ya mai awwali mai sheba usanni mai faɗi wa matar ali babu abin da ba ake ba kurewar hankali yarda miyo to zali san kya ƙara tili da zama babu ni ake na bace ban gani ba matar ina kamar ki kawai dai ba yake duk sallar da babu ke bautar gunki take soyayyar ki rahama ko ba sallah take dan Allah sarkake kirjin ya sarkake dai tsatsa ki wanke dattin ciki mai ba da ba ya ji tawakkal ki ne babu ta ce babu mai girma ya tsaya bayan ki gurin siriya mai shugaban halitta matsayin Allah wajen abin da bai so ki ba ya sayyida Allah wajen abin da bai bi ki ba ya sayyida Allah wajen yaban da ba na ki ba ya sayyida san ki kawai mun faɗa ba maganar yin rada ba wata ran da ba da ke tai bautar rabu ba haka batun yake babu gwaji babu misali ilimi da tunani da hankali sun gaza gano matsayin ta yayi sama can koli kai wallahi sayyida ta wuce duk tunanin mai tunani kowaye a zo muna da dalili dan ta nefa mai Allah da halitta mai isa a kotun koli bar mu da ke mu je banki duk wani ki mu ture mu zamo babu mu sai ke sayyada a san ki mu kare san ki daɗi ƙaunar ki ma haka da ke aka ɗaukaka ke ce hasken garin maka ashe mai son ki ya waraka gidanki ake raba ɗaukaka ya mai da Ahmadu mai suna Muhammadu mai sanya arna gudu gatan dutsen Uhudu shine muzahidu mai raban zuhudu sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne babu ta ce babu mai girma ya tsaya bayan ki gurin siriya mai shugaban halitta matsayin nema da ke samu sanadin arziki mai tafiya da ke yaga inda ya je mallaki mai bauta da ke ya gane Allah ba haki dan ke muka yi muki ba ruhi ba jiki dan ke ne ake saye da sayarwa sayyida ke ce mai bala babu farin ciki idan ba ke ba walwala in kika so a yanzu tilas a ga launin kala san ki fa mun tattala domin ke ce sila kuma ke ce abin da kallo ya ga bai don shi ba ya ji tawakkal ki ne babu ta ce babu mai girma ya tsaya bayan ki gurin siriya mai shugaban halitta matsayin bai mu da ke kawai mu zam tare da ke duk ya har ranar da za a zo a yi miki wata jiniya yau mai kunu to ina wani mai yin fariya san ki muke tinjiya ba mu ba shan wuya tunda muna da ke ashe ba mu ba fargaba salati ga wanda kai yi wa abin da kai kadai ka
sani ya bace akai shi ya faɗe ka duk halitta ta sani ta ba da kai da sahabbai da su akai kun wani sun kau da kai da sharifai jinin azima tafiyar ci gaba ya ji ta makarki ne babu ta ce babu ne girma ya tsaya a bayan kibarin siriya an mai shugaban halitta matsayin baki ne gani gaban ki na zube dan Allah sai ki ce na zama na ki sai da ba sauran firgici ai mini dan isar batula mai kyan firgici tarbawar so na ci in tafi duhu in bace murtaza ne daga abdu na barhama sayyida ya ji ta makarki ne babu ta ce babu ne girma ya tsaya a bayan kibarin siriya an mai shugaban halitta matsayin baki ne waye ji tamkar ki ne babu ta ce babu ne girma ya tsaya a bayan ki kwarai sai da ummi shugaban halitta matsayin naki ne ya ji ta makarki ne babu ta ce babu ne girma ya tsaya a bayan kibarin siriya an mai shugaban halitta matsayin baki ne